To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu. Har ila yau dai muna cikin wannan gari da Sokoto kamar yadda kuka sani da ni Musbahu tashar Musbahu Kano YouTube da jama'a mai wato African Damba TV da Jamilu injiniya mai damban gargajiya wanda muke kawo muku wasanni a fadin Najeriya. To a yau gurin tattaunawar tamu akwai wato bakonmu wani yaro ne dai matashi wanda ya taso a bangaren gurmada wanda shi ma yana ganin cewa karansa ya kai tsaiko to amma masu kallo za su zo su ji da wa muke tare. To sunanka? Bismillahi. To da farko sunanka? Sunana Bagon Tabara. Bagon Tabara a ina ka haife ka? Bagon Tabara ni dan jihar Rare ne. Rada? Ni dan jihar Rare ne. Wata jiha? Ni a cikin Bashi nake. Sai ka kasa gaya mana jihar ka. Ce mu kake ko Neja ko ina? A ni dan Sokoto ne. Kai dan Sokoto Ni ne? dan Sokoto ne. Okay, dan Sokoto ne ke? Ni dan Sokoto ne. To kuma ga ka fito a Gurmada, ya aka ka fito a Gurmada? Abin da yasa na fito Gurmada ni Gurmada ne kuma da kakken Gurmada. A ya aka ka zama da kakken Gurmada muke so mu ji. Mun san dai majority dan Sokoto Jamus ne. Sai ka fi yawa. To kai ya aka ka shiga Gurmada? Dole in zo Gurmada saboda babana ya damban Gurmada ya buga mu dambe. Amma ba wai ya yi ramben nan wanda ya je irin nesan nan ba a damben dai gida ne irin yadda suka yi to mu kuma da muka tashi mu yaren zamani muka dan dora abun nan. Kana so ka gaya wa duniya cewa gado kai wannan dambe babanku kuma gada yayi kake so ka gaya wa duniya? Tabbas. Ya sunan babanku kana da tarihin damban babanku? Tabbas ina da to dan tarihi. ba mu labarin tarihin damban. Tabbas ina da tarihin dandan babana. To ba mu dan tarihi. Sunan babana Lahim. Ya yi dambe ya rame bakin gwargwado amma nasu na ƙauye. Tabbas. Akwai wani wanda ka taba jin labari sun yi damba da shi? Yana dambe suna dambe da hida illon bangu ga yadda nake suna yin dambe da hida illon bangu kata ba sauki ko ba illon bangu akwai wasu yan rahin kirya wasu yan jagala yan gobaraje mai akasari da yawa ni ina sai a ce mai wancan shine dan wani a ce shine dan wani a ce mai aiko babanka ya dambe sosai da wani ina ji a mutane na faɗa. To sai da ka taso kana yi babanku bai hana ka ba? Da na taso ina damban nima ina na ƙauye wata rana aka sa dambe aka ce ana dambe lara sai ni ce to nima zuwa na kai ko damban nan zan koya sai ce min ina yawa na ce ina ganin a zan iya sai ce min to in ji da na je ina a rada na je a ranar ne mai gida ta ɓara gurmaɗa na mai gida ta ɓara gurmaɗa suka yi dambe da hida wani yaro a cin mambuɗin yarbawa bige mai gida na sai ni hushi na sala na ce to yana tsaye ba zan ƙara bari a dambe da mai gida na ba ni ne kullum zan tare mai dambe idan ina tsaye to gari ya waye muka zo muka yi dambe na bige mambuɗin yarbawa muka ƙara muka yi dambe da shagon nura na bige shagon nura gari ya waye muka dawo dambe ana ganin na obi tsohon dan dambe ne ba zan iya ba muka yi dambe Allah ba ni sa'a na bige na obi bakin nan kawai sai aka mishi na Bagon Tabara dan na fara dambe rara sai kawai mai gidan mu yace to ina iyawa ya mika ma cin don Gurmada ne ya ce to za ni iya ina tare da cindo yau in biyu jiri in biyu sai na ga ba abin da yake mai na amfani sai dai kullum yana gwada min bane to ni ce bari in san mafita tsakanin ni cindo kawai in jayi in gudu in bai shi amma ni ma ai bare ne na fara damba fitowarka ba da na fara damba yau duka shekarar ka ai ban cika shekara ba tun da bare ne aka na fara damba. To yanzu misali a cikin wannan jiha ta Sokoto har yanzu dai baka fita daga wannan jihar ba a dambanka ko ka tsallaka wasu guraren da kaga ana da to a kwanakin ba na je Ibadan na buga rambe na rawo na mako na buga rambe da makaranta da je Katsina kun buga rambe na je Katsina ko na je Katsina sai na tambaya shi su da hauta do kuma alasa ba buga rambe da alasa
shi alasa sai su tsawata ɗauko min ya kira min alasa daga Kano a kamin alasa da kamin alasa muka zo da mu da alasan ranar Lahadi za mu dambe da ni da alasa alasa ce zai ni ce ni ma za ni aka samu da naira 150 muka zo da mu da alasa za mu dambe to alasa ya nuna ne ya fi ni fita a wannan damba ka gane ko ya tsoro alasan na tsoro na kuma ni ba zan ji tsoron alasan ba a dambe ni a yanzu a harkar dambe kai namiji ne namiji ni ba zan ji tsoron ka ba ni ba zan ji tsoron ka ba kai ba za ka ji tsoron na ni ba zan ji tsoron ka ba dambe kake dambe nake ka fito na fito dambe kake dambe nake ba za ka ji tsoron ka ba to ya kai kasan alasan yana jin tsoron ka ni inda na ga alasan na jin tsoro na yana duka shi yadda yake duka kowa yana kallo amma ni a bai tsaya rage kawai ce yadda yake duka kowa haka zai duka ba haka yake ba ya damban na ku ya kare damban mu da muru alasa muka rabe da muru alasa ina bugu alasa na guru na a ƙarshe alasa yana min damben fita ya zai na iya yin damben fita a ƙarshe ni alasa ya bige ka bugun da alasa ma ai kuma ba wani bugu ne ba dan ba ni wani muru muka yi ko yan kallon abu ta haushi saboda ba ta haɗuwa ce ne ba kuma dai zamewa kake haka lafari ya bada kisa kuma ka yadda da kisa na yadda da kisa amma ni yanzu wannan kisan da alasan yema ya dan razana ake yanzu baka tunanin ka ƙara haduwa da yanzu ni kullum a shirye nake dan bai ni da alasan ni a rayuwata ma ba dan da nisa a gaba yanzu irin alasan to akwai wani abu mamaki jiya duniya duk ta ga wasan ka inda aka fara sawa an ganka yaro matashi dogo mai karfi wanda ka fara performing ka fara fitowa amma kuma duniya ta fara magana cewa ka taso da dambe daga farawa ka kuma jiya an ga ka fara komawa baya mai komawa baya kana cewa ba ka yin damba sai an ba komawa baya ne ba haka da nake ba to ya abin ya zama dama musu ba Kano dama ina da ciwon kai ka gane ko kuma a haka din da ciwon kai nake dagewa a dambe kuma ciwon kai bai taso min sai da yamma duk wasu lokuta na ga ina rambe to ina hakuri ina da yawan ciwon kai to je din nan hagaran Allah wa misalin karfe 3 lafiya lalabi kuma ta yi mai wanka mun je gidan dambe to ni ma karan kai na gaba ɗaya sai ina je irin nan a wanda aka billa shi ba zan iya rambe ba sai na ce mai wani yaro zo su maganin ciwon kai yaro su kwayoyi in kai na ke ciwo sai ba ni sha da ya ba ni sha ko da biyar har da ibin tuka sai na je kai na garau mun zo da ni da sarki garkocin do sai tambole sai ya zo ya ce da shagon auru da dogon bes sai mai dandan 30,000 sai shagon auru banka ɗauki ta shi da zai ba ya ce to ni in zai sa rabe da dogon bes ba sai ya sa da 30,000 ba sa 20,000 yanzu za mu rabe da dogon bes in zai sa ya sa amma ai ba wai na ki tubiya ne ba kaina ne ke ciwo da yamma ta yi sun jira marama. To ba mu fara duniya da yawa tana jin ka saboda wasannin da ka gudu a Sokoto guda biyu kai kyakkyawar jayi. Yanzu kuma ga dogon Messi yana da nan. Kana da cewa idan yau ma dogon Messi ba ka da za ka iya lambar nan da dogon Messi. Da kowa za ne rambe yanzu rambe ta kama ni da kowa za ne rambe kada ba mutum ya zo a ce a wannan aya ba ku taɓa rayawa a'a. Kawai a bari mai wasa ce in ka bige da yamma zan bige ka da sahi in ka bige da sahi zan bige ka da yamma. Insha ma Allah. Ba mu tabara. Mun ga cikin ka cikin ana fafata da mutum wahala. Ya kace. Dambe mai wahala. Dambe mai wahala ni ma ai ka gane ko akwai wani abu. Ai su ma koya suka yi ba shi ne ba ai ba shi suka fara ba dan mai wahala da kaɗan suka fara dan mai wahala ni ma wayanda ke wahala suna da kaso in rinka ja ni ma in wahala ni ma da kaɗan dole su bani haka to ba ku tabara da yawa ana ganin cewa duk dan dambe in yana so a ga ya gudu sai ya je jami'in da kuma a can jihar Kano kana da sha'awar zuwa jihar Kano ina son ni ma in je Kano ka san wani abu a kwanakin baya abin da saharan zan nan ban je Kano ba muna dan damben mu na kauye muka haɗu da wani ru'a ce mai dogon Isa aboki na ne dogon Isa muna tare muna wani gari da ake ce ma Garas Tuga muna tare sai aka kira dan liti aka ce akwai wasu yara masu dan zahi ana son a zo mai da su to shagon auru da autan auru shi da kanan shi suka taya wucewa
bosar da mu suka wuce suka zo nan birnin Kebbi suka wuce suka yi kanan can suka ba tarihi sai da ce naira 50,000 aka ce fa ya ba shagon audu naira 50,000 shagon audu daga cikin sai cire naira 30,000 ya rike ya sa a dalilin shi ya turo naira 20,000 sai ce dogon isa da ba ku taɓa aka zama 20,000 to muka zo Sufiyanu ya ka turo wannan kudin sai ya ce mana ga kudin da dogon isa za mu je Kano don bai ga kudin na ce dubu da aka ce 20,000 na ce 20,000 shi 10,000 ne mutum zai ba suwa balle har a ce je Kano sai ya ce min to yanzu ne ga su nace to amma ya kudin sai dogon isa ce a don da aka kawo wannan kudin da mulki ai za a karo su ko za a jadda aka yi ba su ina aka ba suwa ba to sai dogon isa ɗauki naira 10,000 ba naira 10,000 ni sai na rike na 10,000 da rike na 10,000 dogon isa ai za mu je Kano dogon isa ce mai ai shi wa'annan kuɗin ma ya yi jingar shinkafa har ya sa alumi ya bara wa'annan kuɗin sai ce mai to shi kenan magana zuwa Kano babu ita ce babu ita ne ce to shi kenan ni ka sai tafiya ne wucewa ta wani gari da ake ce barbaroji ina barbaroji na kwana biyu aka ce mai ai dogon isa ya wuce Kano to shi ne dogon isa da wuce Kano duk yana can dan man kawai barbarojo to a haka nan da ya samu wannan ɗaukaka yanzu ai kaga sai dai kaga dogon isa ai ba za ka ba wata bara ba yawwa ai shine saboda ina da gani ba Kano kana sa ran zuwa Kano ina san yanzu aka shirya ake kira Kano zaka amma akwai wani abu a wata rana na kira na ce ina so in je Kano sai yake ce min ba zuwa na Kano ba ai yana son a kira ni in zo Kano yana so in zo Kano amma gane yake in zo Kano sun san wata ba zai banna ba nace mai a'a ai ba haka nan ne ba ni na kowa ne saboda dan nake har yanzu ba kai muzanin da ai zaka dauki kudin ka ba kwadai ka bani ba in zauna gidan dan ka ban kai wannan muzanin ba da na kai wannan muzanin da za a dauki kudin kwarai a bani a ce ya ce min duk ina nije na mai da shi sai na bashi hakuri wato yanzu dai kana so ka ce kai yanzu neman sunan ka kake ko ina za ka tafi yanzu na 20 ke ko yanzu ko ai yanzu na riga na fito ai kuma da na riga na fito kowa zai samu to bakon tabara Jamus fa akwai kudawa don musamman in ka je Kano yaƙi suna nan kudawa da yawa da kuma Jamus kana tunanin ba ka dan jin tsoro ka je ka tar da wannan maya ai musu ba Kano zan ga ma wani abu ka gane ko ai akwai wanda zai sa kan shi dambe ai ba sa shi akai ba ka gane ko kuma akwai mai dambe ba a son damben a gidansu ba zai kare karfin gwiwa ba ka gane ko ba zai kare karfin gwiwa ba don wani za a yi kabari ba za ka ba ka bari yawwa to shi yasa dole ka ga mutum ya ce zai jara ba ta bara to kawai ya samu irin duka shi to kai yanzu akwai a tashi akwai a tashi da kansa ce ma ba zai ba ka duba da kewa da baka yi bakon Jamilun Bangi bakon Jamilun Bangi dan mai dubu wasu ne muka yi bakon Jamilun Bangi anan kwanan mariga muka da mai dubu wasu ne mu bakon Jamilun Bangi ana dubi ya ta yawo ni kuma ana dubi gani kari ai mai washe ko mu kai yawa ba nace na doka zani muka zo a kashe ha garan ba a ƙarshen yi da kan shadda ku kawai kuma na samai da nake ba wajen bilin bange da fadawa a ƙarshen da ruwa biyu sha wallai leda biyu wallahi da ruwa biyu sha ce mai na samai kuma na ce ni wallahi kun musa ba to yanzu a indan bawa kake shayi yanzu dan dambe dan shayi ne muke so ka ga mana wanda a'a ni yanzu a harkar dambe a'a ba wanda nake ni a yanzu ma a harkar dambe wanda ake dubi zakara shi nake so kullun idan shi muna damba baka da labarin wani ana ce masa wai kaftin Ramadan to ai baka san wani abu ba Ramadan mara shi kunya ne ban gane Hausar nan taka ba ka gane ko Ramadan mara shi kunya ne Ramadan kamar yaya Ramadan mara shi kunya ne ai Ramadan Usman Kano Ramadan yaro ne ka gane ko kun taba da mara shi ba mu taba da Ramadan ba amma inda cewa musu bawo Ramadan yaro ne sai aka yi zama yaro ai Ramadan da tashi yana yaro dan dambe ne ya dan dambe cikakken dan dambe amma ai ya kama warin shi ya bi a hankali zai kaga da ko musuwa Kano da ya bi a hankali yana dambe da warin shi ai ba zai samu wannan matsalar ba wata matsala ya samu wace irin matsala ni ina ji a cewa Ramadan bayar lafiya duk da ba saba ganin shi ba shi bai saba ganina ba amma da yana gana da Ramadan bayar lafiya to ya ɗauko ya ja ma kanshi abin da ya kanshi kaga ne ko kamar ya ja wa kansa to yanzu nan da ana rambe da matasa ya irin shi yan bana bakwai da
har yanzu yana nan cikin lastin ɗin shi. To yanzu misali ba mu labari shi mai Ramadan me ya jawo kansa. To abin da nake so in gama Ramadan ya jawo kansa. Ramadan ya yi dambe da mai tukwasara. Mai tukwasara ya yi shi a gidan dambe. To garkuwa ta yi shi a gidan dambe. Ka gani yanzu a dambe nake. Amma komai yau kana abin da je kama kanan alƙanan bello ba saboda ina da wayonat. Ba zan kama alƙanan bello ba. Yanzu misali To bai da shi dogo mai takasara da garkuwar cindo idan an kama su akwai wani abu da suke wa mutum ne. ba wai wani abu suke mutum ba. Ka gane ko? In kama su a harkar dambe ka rashin kunya. Ka gane ko? Amma ai ko ga dambe ana son biyayya. To ai an gaba garin su ɗaya ba. Dan yanzu misali sai aka ce an sa muku kuɗi 500,000. Da ni da waye? Kai da alikan beto. A'a ba zan yi ba. Saboda na san in ya bige ni zan je in jinya. Wato ai da numar alƙalan bello ni yanzu ai rabirin da alƙalan bello. To ai basu ba Kano ina ganin ba zan ce ma zan mutu ba amma dai akwai wahala. Wato yawa ai rungumar da yake wannan rike wa kai kake yawa ai rungumar ai ba zai bige ni ba zai bige ba sai ya rungume ni. Ya rungume ni zai bige to ni kuma ga ka bari ya rike ka. Ga yana zuciya ni ba zan gurba. To in ka bari ya rike ka ba. To ai shine an samu matsala. Babban matsala sai da ce Allah ya kiyaye. Sai da ce Allah tsari. Ba ka wani tafke ka ba. Ba zan bari tafke ni ba. Kaga inda kike kuke ga mutane kenan. Ba za ni gurba. In ka kula ko wani abu. Kaga da mai ba ku alkawo ke. Ni ma a waya na sai ce ba ku alkawo don kai da bil alƙanan bello. Yawwa. Wallahi bai ƙara magana ba kashe wani shi. Saboda me? Saboda ban so abin da na faɗa mai a waya na. Wai kai ka hango ba ku alƙawaji wani abu kenan. Na ba ku alƙawaji ba zai yi ba alƙanan bello ba. Saboda me kace haka? Saboda alƙanan bello gidiga motar yaƙi ba ne motar yaƙi ce motar yaƙi ce saboda biyar da kake dambe alƙanan bello inda zai rungume ba ku tabara da ya razana ka da alƙanan bello ko ka ga naman jikin sai na rawa shi kenan ba shi ne ba ka sani ko alƙanan bello akwai wani abu kai alƙanan bello ma ai duka ma bai ka duka ba wai bai iya alƙanan bello bai ka duka ba ce zaka kama shi kenan ba wai zan kama shi ba bai ka duka ba sai ya runguma ai da alƙanan bello zai tsaya da kyau sai zai ka duka ai zai sha banka to yanzu alƙanan bello zai yi alƙawari idan za ku damba da shi bai ya dai rungume ka sai dai a buga za ka yadda kai da shi alƙanan bello ba zai rika na alƙawalin ba a'a tsaya wasu ba kano to tsaya in ya yadda zai buga ka buga ba sai ya rike ka ba za ka yi dan ba to na da wannan zai daga can zai caro ni zai caro amma idan ya biyo ka amma idan zai rungume ni to zan dafa sai in ya biyo ka zai rike ka zan dafa za ka tsaya ya rike ka ba zai da rungume ni ba saboda ya ai da rungume ta nan ne kai na yi amma a yanzu ɗan gare a wannan lokaci iskan gama musawa idan zai tsaya mu yi tsare abu go buga idan na ci ba zai canyi ba ni na sani ba zai canyi ba ba ta bara idan alasa ya hawo mota ya wani tabbaci kake ba da kura mada akan cewa za ka fafata da da alasan ko kana sa ran za ka ɗauko banzanka daga sanar da to shi kenan yanzu dambe na rini alasan ko yau ko gobe idan mutane kuna kallo ni ne ba hagon taɓara naku dan wasan gargajiya dambe yaro mai tasowa ni ke son dambe ni dambe ta zama mado ne domin ni ce ne ni wata aka yi je in yi bayan nisa kai na wata aka yi je in yi ka dubar kyau gani yawwa kuma a jihar garinmu ni da shago na ina sai da takulma ina sai da yaji ina sai da kula kai ba abin da babu a shago na a dan bare na ga ni jarum mai ne a dan bare nake so kuma a dan ma aka ce in je in dan bai da kowa na shirya kai za ki na da gafara na fito da kowa ya zane ba amma shi wannan yawwa shi wannan da kai magana alƙalan bello zai ina yi wata ran sai hada ya tuni ba zai yi ba saboda me in gare ga lafiya saboda sai ya kai da rungumar shi da abin da yake gaba ɗaya zai cewa ai ba zai iya dan birni ba sai dai rungumar na kai shi ma karan kashi in za a yi yau ai gobe shi ma karan kashi za ce ba zai iya dan birni ba to yanzu misali idan aka ce an samu ku dan ba a Kano kai da alasa misali na 100 za ka je ai musbahu ina gaya ma a yanzu nan ba kasar da ba zan je dambe ba ba faɗa ce ba musbahu in na fada sai ka faɗi dan ubangiji in na fada dan ubangiji in ka faɗi sai na faɗi
za ne dambe da kowa a yanzu nan ko nawa aka sa aka ce in je Kano mai dambe da Alhassan wallahi za ni wallahi Allah agora za ni je dambe da Alhassan. To masu kallon mu da sauraron mu muna da wannan yaro mai tasowa Bagon Tabara kamar yadda kuke kallo muka wannan tattaunawa da shi ya ta tsawon minti 20 saboda haka ku biyo mu don mu je mu kawo muku wannan wasanni nasa wanda duk dai ya ce shi a rayuwarsa alƙalin bello yake jin tsoro. To ba mu sani ba ko nan gaba zai daina jin tsoron alƙalin bello ko kuma alƙalin bello zai ci gaba da razana shi ba mu sani ba. Ai musu ba Kano alƙalin bello idan ne ce gijigan idan ne ce gijigan motar yaƙi gijigan motar yaƙi idan ne ce gijigan ai alƙalin bello musu ba ina gaya ma alƙalin bello dan bello alƙalin bello sai ka shirya saboda ni ba komai ba alƙalin bello sai yaron gobe ka ce da sheka ba su kasa wani abu ba akwai wani ɗan damar ana ce mai nura autan jango wani shekara alƙalin bello ce ne ganta na birni sai shi nura autan jango ce zai yi damar alƙalin bello ko sau wani makiɗi ala mai lafiya shi ne haɗa nan damban aka yi damar alƙalin bello da nura autan jango to a ƙarshe a yi damar kam kuma dan bai kyau ba ba mu labari a waza biyu kare mai fa a waza biyu aka kare ma kai ke ce jango kai ke ce hakarkari kai ke ce wannan abin shi yake ƙara ba to rungu mai to ai mun go in bai rungu shi ai wazai mai wannan abu ba kai ne ka ce yanzu in ya biyo ka da gudu da rungu wani ce ya wannan kawai za na buɗa fita za ka yi a fita za ni to kai ne dai wannan haɗaka ce tsakanin Jamilu Injiniya da Babu Kano ya fita muku wannan wasa kai tsaye a nan wato ni gashi nan Bagon Tabara ya kasa ya tsaye a ya jira ya ci cewa ana ɗauki na Kudawa da kuma Adamawa ya ce da ya da soke su ɗaya bayan ɗaya masu kallo da mu da ku za mu shiga wannan lokacin kuma ku ci gaba da biyan ku jama'a assalamu alaikum.